ina ganin me sai ana ku ce miki Alhaji ku fita da shi waje ko da India ne wani irin India kuma dambar nan kudi yanzu din asibitocin da suke gida Najeriya a ce sai an wanke kafa an tafi wani India umarni ne fa na likita ya kamata a ce da an bi ni ne nake jinya kuma kudin da za a kashe dukiyata ne ka dukiyar Alhaji ta lalace wajen neman magani ya zama na garden na kuma an tantalbade dala shi ana maganar magani kuma wa yake maganar dukiya me nake ji haka me kike fada It takes two people to create successful relationship it only takes one person to make it fail falasa ni fa ka ga ma in fito maka fili in ga maka gaskiya ni fa hudin nan fa ba yadda da shi fa nayi ba ya kasancewa sun hada baki ne kawai a dauke ka a ce an tafi neman lafiya kuma daga nan a halaka ka kiwo bakin kilinzani gun malamai yanzu ya koma gun maza shikenan ya shanye ka tabbas yanzu ni an sa min ido ne ba ta inda zan yi na fita to idan har me fita bai tsira ba ta ya za a yi shi mai shiga ya tsira akwai wani abu a gunni wanda ni ban san da shi wai me yasa ke min irin wannan kallon ne My Dala'il Global Investments Limited back on track with yet another super captivating, fascinating, and entertaining movie, Falasa. Kudu ba duk irin kyautatawa da Alhaji yake yi wa Hajiya Zulfa amma bai hana ta zalunce shi ba. Ni kake jifa da wannan kazamar kalmar? Kace ki lakiya ka dauke. At a point in time, he was the hustler, the provider and the caretaker of the family. Now who will take care of him? Yanzu mutum abu ne da kai har akwai wani magana ko ne? Duk abin da kake bukata ka gaya min ka. Congratulations. Thank you. Falasa yanzu haka kina ina ina wajen clearin kayan to ki dauko hotonki da na kayan da kika siya ki turo in gani Falasa executive producer Alhaji Tijjani Bata co-producer Sunusi A. Jidawa story and screenplay A.U. Usman assistant director A.U. Usman Falasa produced by the Kanyud Honest hottest and smartest producer Mustafa B. Medala Ilu ganin maboyarki ba dama shi ramin ƙarya ƙurarre ne duk zurfin sa da sannu zaki karɓi sakamakon abin da kika aikata a hannunki Allah ya danki mun Allah ya mun karba mu asiri kai mun aikin ka directed by Ali Gumzak Sak Falasa wannan kuma soyayya da gaske ne ko dai mafarki nake da gaske ne babu maganar mafarki Falasa hidden your screen soonest